ce ku za a mace ba za mu zauna da junanmu lafiya ba Najeriya. Dubu kasar dai ka kara ta ko'ina ka kuma ka tattaba ɗin ƙasa ga dubun al'umma ga yawan arziki kan ƙasa abin nema. Duk arzikin cikin ƙasa da akwai cikin Najeriya. Mun haɗu ne na noma ƙasar mu ta shahara, komai ka shuka a kai zai fito biyo lura. Fanni na kiwo ƙasa ta akwai zanen rufa katara, domin muna da dukiyar makiyaya Najeriya. Jika bata ma'adanan kan ƙasa ba kutuna, muna da fetur da zinare ƙarshen magana. Muna da iska ta gasga kuma auduga ta alfana. Duka abin da ka sani da akwai ƙasa Najeriya, don kwa ƙasa da ya ce. Muna da yare harasa daban-daban a ƙasa, masu fasaha da kimiyya a nesa da kusa. Amma rashin haɗi na kai yau ya samu na kusa. Ba a tamo nan duniya mai yaja haka Najeriya. In muka yo haɗin kai za mu yau zama da lafiya, ya zama dukkan kabilu mu dinga auratayya. Tunda uwa ɗai uba ɗai muke mutan Najeriya, kuma muna kasuwanci da ce da sha agu ɗaya. Haɗi na kai shi ya zamo takin zaman lafiya. Haɗi na kai sai mun yi zamo kamar igiya. Haɗi na kai ne lashe muka rasa Najeriya. Da ya kira mu haɗa kai al'ummar ƙasa ta bai ɗaya. Tunda ƙasa ɗaya ce, na ce ƙasar mu ɗaya ce. Tutar ƙasa ɗaya ce, uba ɗaya uwa ɗaya ce. Haka kama ɗaya ce, kalar ƙasa ɗaya ce, kalar jiki ɗaya ce. Mu aka ce ku ce 'yan ƙasa biyo zama na lafiya. Tunda ƙasa ɗaya ce.